ina son duka 'yan Niger su shurari wannan video tun harko har ƙarshe. Tun harko har ƙarshe ka shurari wannan video. Babban matsala ita ce, dan me na hito na ce babu sojin da aka kashe a cikin wannan hari. Babu shi, ƙarya ne. Na biyu shine, ya aka yi masu wallafa wannan labaran suka wallafa labarin a daidai lokacin da ko minti ɗaya ba zuwa biyu da ake wannan harin suka je suka wallafa labarin suka ce ga abin da ke faruwa a matsayin su waɗanda ba sa ƙasa ba sa wurin waye ba su labarin. An zo an ɗauko wata tsohon bidiyo tare da ni a lokacin da aka yi juyin mulki. Ƙwarai ko wannan bidiyo ni da kaina ni magana Jasim na yi wannan magana ƙwarai mai abin da sani da shi ne a lokacin mun ga juyin mulki kusan 3 ko nawa a Nijar babu abin da suka gyara mana. Amma bayan hituwa mai daraja mai girma shugaban kasa ya yi bayani ya nuna cewa idan akwai wanda za a kora Faransa za a kora za a dawo da martaba kasar mu ta Nijar. Wallahi shi yasa nabi dan haka ni ba dai nake da tuba na tsaya kasa ta kuma ina ma kasa ta aiki kuma muna tare da mai gaskiya. Dan haka abin da ke musu ciwo shine jammi za mu ce ƙarya ne ba a kashe soji ko guda ba. Sa'annan kuma ya aka yi ala minute masu wallafa wannan abuwa suka samu labarin cewa ana hari. Mutunan da bai ƙasa jama'a, mutunan da bai ƙasa amma iya da labarin da ake yi a cikin minti ɗaya. Shugaban ƙasa mu shugaban talakawa General da Brigadier Abdurrahman Chani ka hidi gaskiya kuma mun yarda kuma kana da goyon bayan talakawan Niger 1000%. La famille alƙunutu insha Allah za ta fara aiki akan kowa insha. Wato babban matsala ita ce wayannan mutanen dan mi na hito na ce ba a kashe soji ko guda ba. Wannan shine matsala kenan. Su gurin su a kashe soji. Gurin su mai dalili a kashe soji. Zai hito iya cewa jami'an mu na kaza jama'an masu albarka ƙarya ne. Gurin ku shine ku ga an kashe soji. Wato duk abin da kenan iya ce muku tuwa ƙwarya shine abin an yi a gaban mu. Babu sojin da aka kashe babu shi. Dan haka na hito na ce ba a kashe soji ba. Abin da aka yi muka hidi dan me za a ce ba a kashe soji ba. Wannan shine ke bata muku rai. To ba a kashe soji ba. Babu sojin Niger guda wanda aka kashe a wannan hari babu shi. Babu shi. Dan haka shi ke sa ku yi ta ƙuna. Menene gurin ku? Ku ga an kashe soji kawai. To Allah ya kare. Babu sojin da kashe mai dalili. Ba a kashe soji ko guda ba. In shi ke ciye muku tuwa ƙwarya ku ci gaba da yi. Ba a kashe soji ba na hidi. Wannan sojin hudun da kace an kashe babu ɗai wanda aka kashe komai ba ai ba. Bawan Allah da abin ya ritsa da shi mai moto. Bayan shi ba wani jami'in tsaro da aka kashe a wannan wuri. Babban ciwon ku shine dan mi za a hito a ƙaryatar da ku. Gurin ku shine a dai kashe sozawan Niger. Wallahi summa tallahi shugaban ƙasa iya da gaskiya. Shugaban ƙasa iya da gaskiya akan ku. Ba ku taba son Niger kun ba ku son Niger.